Sildarek DJ KY. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. SD gani fa kalan kyamara ne. Baby na kalan kyamara ne. Wanka na kalan kyamara ko ba wanka ma kalan kyamara ne. Ka je ka aiki na, ka kalle yanda ake yi na, ka kalle yanda ake bi na, baba ne ka ga girma na. SD ga kai mai daraja ne, aiki na mai daraja ne, hula na mai daraja ne, iWatch na mai daraja ne. Wanga fit mun daddane, da ni da DJ Gatson ne, baba tare da kina lega mai fitila mun daddane. Posting mai kyau, kyau, cire aiki mai kyau, kyau, to sai ku ji daga yau na koma Chinese, kuwan ya shaga wanta. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Look at me kalan kyamara, ga uwar gidana kalan kyamara. Cira aiki babban lamura, ga goma student din kamara. Takalma na wane sufura, samun iPhone babban nasara. Up and down kalan madara, su kola mata suna ta jira. Ta gani ta ce ni kalanta ne, babana ba ta a jikinta ne. Taron sai wai ni rabonta ne, DJ Gason na zama mijinta ne. Guganta doguwa sayinta ne, babu bilicin duka farinta ne. Kalan kyamara ai girmanki ne, packaging gaba ɗaya salonki ne. Kin jani like da manjagara, my sweet dubalin kalan kyamara. Back to the point kalan kyamara, ko bisari nake ni kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Faibo jiki akwai hutu, to da na wuce sai hoto. Kudin tsaya za mu yi hoto, to kudin tsaya za mu yi hoto. To bari in shirya hoto, kamin fa ku dauka. To ku zo mu dauka, amma fa ku buɗa. Kar ku dan tsane mu, yan canji na. Kina a Samsung na canja kala, kina a iPhone kamar fitila, kina da riga muna fitina ga DJ Gabson ga mai fitila. Muna pictures kuma ba matsala, babatin canda babu kala, bambawa kowa ba da kala. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Sun shaida mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. A Jabotas mu kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne. Mai fitila ni kalan kyamara ne, fuska ta ma kalan kyamara ne. Yau kan ishin kyamara ne, abun kaman kukan zakara ne. Wannan wedan kyamara ne, muna yi don samun nasara ne. Wannan aikin kyamara ne, saka filta aikin editing ne. Sista na kalan kyamara ne, mumsi na ma kalan kyamara ne. Chief na kalan kyamara ne, ni din na zo don kyamara ne. Sun ganni na yi kalan kyamara ne, suna ta bi na da kyamara ne. Cire aiki dama aikin mu ne, taɓa ruwa da soso a jinin mu ne. Gombawa ai garin mu ne, mai fitila ai dama ajiyan ku ne. Gombawa ajiyan ku ne, ne din ajiyan ku ne. Kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Kalan shiga fiskan iPhone ne. Kalan shiga fiskan Samsung ne.